kasida ce na zo zanar ga shugabana domin shi ne ya zamto garkuwata. Kasida ce na zo zanar kamar zogun mu baba gazara. Alhi da sahabu duka na jera cikin gidansa domin na san dukansu sun zammi da garkuwata. A yau ni na taho ina murna na maulidi ga ɗagun Amina, ranar haihuwar annabina. Mun yi wanka mun yi ado sannan mun sashe da maza da mata. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Muna zikiri kuna wasa kamar ban samu je kiyama ba. Suwa kiyama tilas ne garin Muhammad sallallahu. A lahira in ana zikiri idan na je zikiri zan yi. Zikiri gonar gado duk ɗan musulmi ya gada, sai dai ba zai yi salatin ba. Wadarar rasuli yana sallah sai ya rubu guji zance na. Abu Jahal ya dago dindi ya zuba a bayan manzona. Domin yawan haƙuri na rasuli ilahi bai ce komai ba. Ya yo shigarsa gida yana talon ga aiki mummuna. Da Fatima ta gano sa cikin wani wanga hali mummuna. Ta tambaye sa akan waye masa wanga aiki mummuna. Wata ɗibo tana wanke wa rasuli dukkan bayansa. Kuka take yi tana cewa ita wayan Allah babana. Yayyo fitar sa gida suka sanya yara wawaye suna ta jifan manzona. Yana ta kakkarewa sai da su farfasa masa goshinsa. Jini ya dinga zuba har sai da ya fata kayan manzona. Allahu ya yi fushi da zubar da jini a goshin manzona. Mala'ika Jibril ya aiko don ya tambaya manzona. Ya tambaye shi akan akibar da kasar rasuli ya ce a'a. A tambaye shi akan akibar da kasar rasuli ya ce a'a. A bar su koda nan gaba za su bar rafi Allah sarki na. Ibrahim Inyas ne ya zo nan da baituka. Mun saurara ka sai a gabatin Ibrahim Inyas daga halara ta Sheikh Muhammad Jika da ke cikin jikin Zaria. Allah ƙara mana soyayya. Kai na rike a zuciyata